Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoya fina-finan Dadi Hikima ko kuma mu ce Abale barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Dadi Hikima ma'ana Abale har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa, bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayataccen fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a kodayaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da kuma na comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a kodayaushe masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoya fina-finan Dadi Hikima ko kuma mu ce Abale barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Dadi Hikima ma'ana Abale har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa, bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayataccen fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a kodayaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da kuma na comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a kodayaushe masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoya fina-finan Dadi Hikima ko kuma mu ce Abale barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Dadi Hikima ma'ana Abale har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa, bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayataccen fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a kodayaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da kuma na comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a kodayaushe masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoya fina-finan Dadi Hikima ko kuma mu ce Abale barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Dadi Hikima ma'ana Abale har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa, bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayataccen fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga
mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim din na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci muna roƙonku ku mana share din wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Dadi Hikima ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Dadi Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa, bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayataccen fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci muna roƙonku ku mana share din wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Dadi Hikima ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Dadi Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa, bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayataccen fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci muna roƙonku ku mana share din wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Dadi Hikima ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Dadi Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa, bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayataccen fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa.
Haka zalika kada ku manta idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci muna roƙon ku mana share din wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Dadi Hikima ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Dadi Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa, bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayataccen fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika kada ku manta idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci muna roƙonku ku mana share din wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Dadi Hikima ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Dadi Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa, bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayataccen fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika kada ku manta idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci muna roƙonku ku mana share din wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Dadi Hikima ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Dadi Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa, bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayataccen fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika kada ku manta idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci muna roƙonku ku mana share din wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe masoya Abale.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Dadi Hikima ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Dadi Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa, bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayataccen fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karin ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a kodayaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da kuma na comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a kodayaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Dadi Hikima ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Dadi Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa, bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayataccen fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karin ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a kodayaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da kuma na comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a kodayaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Dadi Hikima ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Dadi Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa, bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayataccen fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karin ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a kodayaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da kuma na comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a kodayaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Dadi Hikima ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Dadi Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa, bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayataccen fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karin ma wannan jarumi
mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da kuma na comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Dadi Hikima ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Dadi Hikima, ma'ana Abale, har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa, bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayatattun fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da kuma na comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Dadi Hikima ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Dadi Hikima, ma'ana Abale, har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa, bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayatattun fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da kuma na comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci muna roƙonku ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe, masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Dadi Hikima ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Dadi Hikima, ma'ana Abale, har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa, bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayatattun fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi?
Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da kuma na comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika kada ku manta idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci muna roƙonku ku mana share din wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Dadi Hikima ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Dadi Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa, bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayataccen fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da kuma na comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika kada ku manta idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci muna roƙonku ku mana share din wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Dadi Hikima ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Dadi Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa, bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayataccen fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da kuma na comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika kada ku manta idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci muna roƙonku ku mana share din wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Dadi Hikima ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Dadi Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa, bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayataccen fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da kuma na comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika kada ku manta idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.
haka zalika kuma na like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci muna roƙon ku mana share din wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Dadi Hikima ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Dadi Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa, bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayatattun fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da kuma na comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci muna roƙonku ku mana share din wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe masoya Abale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya fina-finan Dadi Hikima ko kuma mu ce Abale, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, fitacce jarumi a masana'antar Kannywood Dadi Hikima, ma'ana Abale, har yanzu har kawo yanzu tauraruwarsa na ci gaba da haskawa, bayan haka kuma yana ci gaba da bada gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood wajen kawo ƙayatattun fina-finai waɗanda za su faranta zuciyoyin al'umma. A wannan karon ma wannan jarumi mun ga ya saki wani sabon tallan fim a channel ɗinsa mai suna Sanda. Tabbas wannan shiri mai suna Sanda zai yi matuƙar faranta zuciyoyin masoya Dadi Hikima, wanda a cikin wannan shiri mun ga Dadi Hikima a ciki, shi ma ya fito, wanda muna kyautata zaton wannan fim ɗin na Dadi Hikima ne. Yaya kuke ganin wannan shiri zai burge ku? Haka zalika yaya kuke ganin wannan shiri zai kasance a duk sanda aka fara sakin shi? Yaya wannan fitaccen jarumi yake burge ku a koda yaushe? Yaya kuke jin daɗin kallon fina-finansa? Muna roƙonku da kuma na comment na ra'ayoyinku dangane da wannan tambayoyi da muka yi muku a kansa. Haka zalika kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika ku mana like na wannan bidiyo, sannan idan kuna da lokaci muna roƙonku ku mana share din wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Muna matuƙar godiya a gare ku a koda yaushe masoya Abale.